alasa Buhari shi ma ya daɗe ban ma'amin da dai kasar mu Najeriya mama kun yi daidai to ku je ku maimaita don ba ku yi cuta ba na fi so ku maimaita don ba ku yi cuta ba Allah kare lafiya rai ya daɗe Aisha Indo alasa Buhari shi ma ya daɗe ban ma'amin da dai kasar mu Najeriya mama kun yi daidai to ku je ku maimaita don ba ku yi cuta ba Aisha Buhari maman mu banki kauna ba to ku je ku maimaita don ba ku yi cuta ba Ayye na faɗa na ƙara banka kamar ke ba to ku je ku maimaita don ba ku yi cuta ba Anyo first ladies dewa kamar ki ne ba ayyo to ku je ku maimaita don ba ku yi cuta ba